Duk yadda sanyin mara ke damunka, duk yadda ƙanƙancewar gaba ke damunka, duk yadda rashin ƙarfin kuzari ke damunka da saurin kawowa idan ka kusanci iyalinka kenan, to insha Allahu a cikin yardar Allah kuka yi amfani da wannan fa'ida za ku samu waraka. To, assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tashar tamu Secret Banana 24. Masu sauraron mu, idan a yau kuka so mu shigowa wannan tashar tamu, ku danna mana subscribe, ku yi mana share, ku danna mana alamar like. Da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za su zo muku ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan kuma muna muku fatan alkhairi masu bibiyan. To, yadda za ka yi kai wannan haɗi ga masu fama da lalurar ƙanƙancewa gaba da masu fama da lalurar saurin kawowa, ma'ana saurin inzali kenan. To, yadda za ku yi wannan haɗi shine ana buƙatar ka mallaki Nescafe, sannan ka mallaki madara ta shanu, sannan kuma ka mallaki lemon tsami da tafarnuwa da ayaba. Idan ka mallaki waɗannan kayan haɗi, to insha Allahu ana buƙatar ka jure da wannan haɗi. A ce ka yi shi da safe, ka yi shi da daddare. In ka yi wannan haɗi ka sha, to insha Allahu za ka samu waraka, za ka samu lafiya a cikin yardar Allah. Ana buƙatar madarar shanu kofi ɗaya, sai ka ɗauko Nescafe ɗinka sai ka zuba a ciki cokali ɗaya, ƙaramin cokali ɗaya. Lemon tsami ana son rabi sai ka matsa a ciki. Ana buƙatar tafarnuwa kamar ƙwara uku ake so. Ka samu abin goge kuɓewa ka goge su. Idan ka goge su kai gari, sai ka ɗauko ayaba guda ɗaya. Idan zai yiwu ka goga ta a abin goge kuɓewa ka goga ta. Idan ba zai yiwu, samu cokali ka sa ta a cikin wani empty kofi ka dama ta. Idan ka dama ta sai ka haɗa ta da tafarnuwan nan da ka goga, sai ka dama ta. Idan ka dama ta sai ka zuba a cikin wannan madarar shanu da ka zuba Nescafe. Sa ka juya. Idan ka juya shi, bayan ka juya shi kenan, sai ka ɗauko abin tace shayi ka tace shi. Idan ka tace shi, bayan ka tace shi already ka dai matsa lemon tsami. Bayan ka gama tacewa sai ka ɗauko zuma mai, ana so ka zuba cokali biyu, ƙaramin cokali. Idan ka zuba ƙaramin cokali biyu, ana buƙatar bayan ka ci abinci kenan, bayan sallar magariba sai ka sha wannan magani. Idan ka sha wannan magani, ana buƙatar kafin ka kusanci iyalinka da awa ɗaya sai ka sha wannan magani. Sannan da safe ma ka haɗa wannan magani ka sha. Ana so ka yi shi har matsayin sati biyu. Idan ka yi shi a matsayin sati biyu, insha Allahu za ka samu waraka. Duk yanda ƙanƙancewar gabanka ta yi tsamari, insha Allahu gabanka zai zazzago, zai ƙara lafiya, kuma zai ƙara ƙwari, zai ƙara girma. A cikin yardar Allah, idan kai wannan haɗin za ka samu waraka. Kuma wannan haɗi ne na gari, domin mujarrabun ne. Idan ka ga wannan haɗi
ka samu wani mai buƙatar ka shi ana buƙatar shi ka taimaka masa. Ku danna mana subscribe ku yi mana sharing da zarar mun ɗora shiryenmu.